nan taso aiki na gaisuwa a yanayin ta da tarbiyya na zattanta da kyan hanya da mafana ce baka ban samu abinci ba ko ɗaya kuɗin sannan a sannu ɗan jinta ta kasance a ɗauki kayan amma ban kai ba sai na maraice ɗan gidansu da nisa na sha wuya ta kaice su ta gaya mini cewa ɗan da ka taka kazarce sai da na kai kayan ta yi tambayar sunana ko da tauyin kaina sai na ce ki bani kuɗi na kana ta ce lamba na zan ba ta dan wata rana na ce na ga wasu na yamma Allah sallame ni da yamma kin ga na gaji sosai ga jiki na ya ɗauki rawa da ce da ni in yi haƙuri ta binciken koma sai na ce na gode na zauna mai ta tunani shin wannan wace ce da ta zo aka min tare bayan na kammala cin abinci ta yi mini kyauta mai girma ta bani har nan barta da kira ta ina koma sai na kira ta mata godiya sai ta amsa wayata ta fara zance ta na yi mini dariya aiko na yi ta yabata don zartona shi ne godiya hankali mini samuwa amma akwai wata matsala babba gidan su ba sa suna da cin mutunci ba zan jurewa ta kudi wani asinu ba a nan gizo rai sadara dan na fara tunanin